Sabu kan da iri nan go albat kan tora hiija kan do yi ga yi ko tala ba hiija te ba ni sabai wore kan yan wani cin di banda mo wore kan yan wani cin di banda yi ko subhanahu wa ta'ala ma wadu sai ngai mo yi ko ma dogaran di sai yawo cine to alhamdulillah yi ga bayin ya ko sinema da sai yi bere di kai dai da i wani to alhamdulillah rabbil alamin wani yau kan an gogadi inga lokaci a Acigaabeero din i zarmai lotun girbi ga sawo ine lambayen wakar ayigo songo isi ga lamba yi gaba yi mutai yawo babu fu nango hayo kan gogadi a sai no igine tubal to tubal odin wato nan kun kai gaba zarmai mace da marugu tubal oni ga kar di banka kar to bora kun gaba kan igo ga cara marugu din no to ga kaci ine to yi tanya bo babu fu insha Allah idun ya mai ame labai kan yan razar mai goma ta kul kai gaba labai ne ya amma ba kan hayo man te boko Nigeria Niger Benin Mali Ghana Burkina Cameroon Sudan wacin dokuban ne sai zama boka manne to labai wa kulu marganta dai to wani sai Togo wala Gabon Côte d'Ivoire nango Chadi nango Saudi Arabia nango mo you to kuke dai ba so iko tara mani ise
to na bai wa kun marganta dai zarmai no aramat kun kai gaba to zarmai wa kun no te ya fo babu fo to so wa yi Najeriya bore mu alhamdulillah idu kubaini zama sallo ina sambo ka kwanna kalabin nin kabi samayi laganda ni kubaini kan baheki hinka a gara ka da jindami to inga no ne kan yan tugu ise so igoga cina ba funandi zama so ba computer no iguna dini ci dai guna isi di zarma cine amma bore wannan register so zani gona ni gidi zarma cina an ga mo sandoka yi zan kai kan yan si daga zarma cina ta hote songo ina kar tattaka daga ibobu kan iga zan kai ce wandin da to inga no igono gaba yi ma kuna hannai te bore ise mabai kai insha Allah zarmai duk daukaka walima ne zarmai duk hankan ige kafai ima hayo kuma haikul kan go an da sare sai gwai jinayyan kan go an da sare sai kan so isin da ma to a kullu marganta so goray wona ma katare so daga han sai tayo kai gare han sai ti ni wo isine kala sai kwancha sabisimo wadi manchichi na no isine kala sai silili to hayedi kudu kine dai ai ko kanka ci goy kine dai kulu yidu ise to insha Allah wani no ikaka kun hande te bore kulu marganta si da labayo kulu marganta zarmayan godo to ni di nan kulkan ni koy ni manci yau to yi gaba ga ka sinai no bore ga zama godo no group bai kulkan furara kati godo kan nige hinkate kati zodin dindate labaira fu koy dinganda kati zodin ni manci ce yau igin ku bai ni ya hannu kan mancin da kaina